ce baba kana nan kenan kana nan kana jan ta kenan. Wallahi ina nan kuwa ina rage mata zafi. Ni ma a taimaka min mana kamata ba a ce ni ma gane ne na dan koya min abin nan. Ai haka kuwa kan da baka baka ja ba a samu matsala. Ba matsala insha Allah ba za a samu matsala ba. Dan koya min saugan nan ni ma in faɗin fara kokacin wayan nan ne yanda ake a gari ana samun kuɗin kashewa. Allah ka ce shege ka ce ta ciyo ga kenan bariyan nan. An sa ta baka ji. Rufewa zan yi ko? Dan kaɗan za ka dinga ɗagawa kana shaga. Ya gaji. Ina shirman banza ku ga muna yin abu ku dage dole sai kun yi. Mu ku ban magoyi a kan ayarkan aikin mu tunda mu mun riga mun saba. Baba zan tafi gida. Ya za yi to ga gaida gida kawai. Dan kuduwar uba ga ce ga yi ne ga yi. Oh, no.